To mu je ga tamburan kanan dabo, haka gida da alkhairi arzikin kanan dabo. Sakona Aisha tamburawa ina mai suni da mai zoko, ku zo mu karkaɗe ƙuri'a ga abba nan haɗin jumbo. NNPP jam'iyya za mu yi ta babu kwabo, mai kwandon daɗi ga jam'iyyar da babu tabo. Muna kira ga al'umma mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Suna ji suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Kafin na fara tambihi da sunan tabara zan fara, mamallakin komai duka Allah amuran mu ka tsara. Da abin da zai zo nan gaba duka suna cikin kudura. Cika da imani, albarkaci na Qur'ani, alfarmar Rasul imani. Da suna je suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Allah dubun salati wanda kake to da dawa manzanka, almakiya almadani hasken da ya rufe shirka. Da alihi sahabbai roƙo na ya tabara duka saka, sanyo da tsarkaka kunka bayan ka masu ƙaunarka. Mata nake Kano abba ka bashi ya kula da bayanka. Suna je suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Aisha tamburawa ta yi kokarinta ta motsa, ita ta ce a dukawa abba wakar da za ta rarrasa. Ta bulungula sako ko ina a ji ta kusa, aikin jiwa danki gashi mun buga wa koganki. Muna ta addu'a kanki Allah ya kare bayanki. Suna je suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Ina wuni ina kwana abba Kabir dan Yusuf, abba gida yake wai ai farin jinin ka ya fi su. Na ga sun bi bauce domin alhakin mu ne ya shafe su. Su kware a zalunci amma ilahu ya fi su. Da taimako irin nasa shi za ya ba wa abba Kano da Suna je suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Abba Kabir ne taska irin ta alkhairi, zai taimaka wa mata har yara mai ciki ga jariri. Wato ilimi in abba ya zo za a daina inkari, zai taimaka wa al'umma mata a yau rabon jari. Abba na matasa ne Allah ya sanya alkhairi da Suna je suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. za mu kora ha'inci a daina yin gini a kan hanya, a
ƙasa ƙasa abai wa jagora ga ma dubu uban aiki hasken da ya fi lantarki kwankwasa arziki na ƙasa da Suna je suna gani insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa.